Aure da dadi, banda ma in ka haɗu da matan da take so back to back, banda ma in kika haɗu da mijin da yake son bayarwa back to back. A'a, wai sai a ce idan mace tana son miji, tana kula da mijinta, tana son mijinta ko miji yana kula, sai a ce jaraban su yayi yawa, kai ku ci gaba da jaraban nan shine auren. A'a, in mace baki da jaraba ai da sauranki, in namiji baka da jaraba ai da sauranka. A'a, ko kuma a ce muku, aure is not about this, it's all about this. Idan babu shi ba zaman aure, mu ga yanda za a zauna auren. Akwai ci, akwai sha, akwai sutura a gidanku, aka ce ki aure. Ke kin san akwai wani abu na musamman da zai sa yi. Duk wani abun da kika sani a duniya na ya biyo bayan back to back ne. A bayar back to back, a yi back to back. Kar ku yadda ba daga kafa a sabgan nan. Ba zance it's not aure is not all about this. It's all about this. Shi din ne aure. Auren shi ne. In babu shi idan kika cire shi ga yamin abin da za mu saka ya zama aure. Wannan din shi za a saka sai ya zama aure kafin komai ya biyo bayansa. Sabida haka a bayar back to back, a yi back to back till janna insha Allah. In kina bayarwa back to back lafiya zaki kara ki zama fresh ki kyau. In kana bayarwa back to back bolan ka karfi zai kara yi ka kara zama yin ba zancen tsufa da wuri insha Allah. A ci gaba da bayarwa back to back, kar ka yadda a ce maka jarabibbe ne ko kuma wasu mazan da suke mawakin matansu in mata tana da so a yi sosai. Kin cika jaraba kar ka mata haka zaka discourage na ta zaka yi danne feelings na zaka sa ta zama wata iri. Idan kuma mijinki ne yake da haka idan na ce mishi kana da jaraba ba kyau zaki ga baki ɗaya kwakwalwan shi zaki bata dagula lissafi shi sai ki kalla je kasuwa baya tunani mai kyau. Saboda haka a bayar back to back till janna insha Allah. Aure da dadi, banda ma in ka haɗu da matan da take so back to back, banda ma in kika haɗu da mijin da yake son bayarwa back to back. A'a, wai sai a ce idan mace tana son miji, tana kula da mijinta, tana son mijinta ko miji yana kula, sai a ce jaraban su yayi yawa, kai ku ci gaba da jaraban nan shine auren. A'a, in mace baki da jaraba ai da sauranki, in namiji baka da jaraba ai da sauranka. A'a, ko kuma a ce muku, aure is not about this, it's all about this. Idan babu shi ba zaman aure, mu ga yanda za a zauna auren. Akwai ci, akwai sha, akwai sutura a gidanku, aka ce ki aure. Ke kin san akwai wani abu na musamman da zai sa yi. Duk wani abun da kika sani a duniya na ya biyo bayan back to back ne. A bayar back to back, a yi back to back. Kar ku yadda ba daga kafa a sabgan nan. Ba zance it's not aure is not all about this. It's all about this. Shi din ne aure. Auren shi ne. In babu shi idan kika cire shi ga yamin abin da za mu saka ya zama aure. Wannan din shi za a saka sai ya zama aure kafin komai ya biyo bayansa. Sabida haka a bayar back to back, a yi back to back till janna insha Allah. In kina bayarwa back to back lafiya zaki kara ki zama fresh ki kyau. In kana bayarwa back to back bolan ka karfi zai kara yi ka kara zama yin ba zancen tsufa da wuri insha Allah. A ci gaba da bayarwa back to back.